Akwai wasu tsirrai guda uku masu matuƙar muhimmanci musamman a wannan lokacin sanyi ko kuma in ce farkon zuwan lokacin sanyi. Assalamu alaikum wa rahmatullah, kamar kullum Kabir Ishaq shine sunana. Wannan bayani da zan yi bayani ne mai matuƙar muhimmanci. Idan aka ce lokaci ya yi na sanyi, ma'ana sanda hunturu yake matsowa, akan yi fama da matsaloli da yawa. Daga cikinsu akwai matsalar asma, wato ɗaukewar numfashi. Wannan matsala mutane da yawa suna fama da ita, wanda yakan faru da su a dalilin busawar sanyi. Akan sha wahala sosai, wannan ne yasa muka ga ya kamata mu kawo wasu magunguna masu sauƙi a gargajiyance wanda za a yi amfani da su domin samun sauƙi daga wannan yanayi. Da farko akwai wata itaciya da ake kira da suna sanya. Sanya uwar magunguna. Za a samu garinta ko icenta, sai a nemi wani ice mai suna wurshi, wasu suna kiransa da suna zumbur, amma ko zumbur ko wurshi duk yanda ka san shi da shi to shi ne. Sai kuma kanumfari kaɗan. Idan ka auna yawan wa'incan abubuwa ya zama daidai. Misali, ka zuba gwangwani ɗaya na sanya, ka zuba gwangwani ɗaya na wurshi, shi kuwa kanumfari sai ka samu cokali ɗaya ya wadatar. In kana son shi da yawa sai ka sa sama da cokali ɗaya. Sai a haɗa a niƙa su ko a daka ya yi gari sosai, shi kenan mutum ya riƙa sha yana shayi da su. Wannan magani yana da matuƙar tasiri wajen daidaita numfashi tare da kawar da majina wacce ta shafi tun daga nan cikin hancinka, abin da ya shigo maƙogwaro har izuwa ƙirji da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.